ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Ya hayyullah ya mutu gwani Allah kai zan saka farko. Ta bani ya makagina saka sidar nan ta yi karko. Sarabar maulidin masoyinka ita ce dai yanzu na dauko. Yarda in na yi baitukan Allah su rasa dukkan ruhikan bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Ya ilahi dubban salatan ka daɗa a gurin macecina. Aliyin saka sa sabon sa'auniya suna a kalbina. Sa imam Abdullahi ya Allah da imam Lawal iyayena. Har imam Nasir asalla da yayi wa fati garin abin koyi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Shak Malam Ahmad da Imam Khalifa ina ta fadanci. So nake ku yi min du'a'in ku shige ciki na ita baitoci. Rasulullah masoyin nan da yaban sai ke cire kunci. Shak Malam Ahmad ne ɗalibin kuma ya garkuwar bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Assalamu alaiki ya zara ɗanki ne yau ma yake nema. Sarabar maulidin mahaifinki ita ce dainar riko yau ma. Yarda baitocin su dinga zuwa daga kuya a halin girma. Ki mun dai shehu tijani mai ɗari kare da shi muke yayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Dole in ladabi na rinsa ido na kirari gun masoyina. Assalamu alaika ya da sayyidul arabi maulana. Assalamu alaika zuljudi sayyidul adami gatana. Kai kadai ya mai imam Ali kan zamo abin farin bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Mai faka na gaba kausai ne au adana kai ne kayo gyara. Ke kadai aka bai wa littafin da ya zo ya zarta zabura. Mai wa mara mai ta kai ɗaya ne Allahu ba zai yi matsara. Tun azal har abadi kai ne ka zamanto suturar bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Mai mukamai wanda babu irin su ilahu ba za ya kago ba. Shi yake mulkin dukan alam bayan ko kasashe ba. Kana mulkin sayyidul kauni ba irin mulkin Sulaiman ba. Shi kulliya yake mulki ba irin sauban gidan bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Maulidi yau a gidan shi dole zan buga tamburan girma. Sa'irai har zakirai manya da kanana mun fito yau ma. Muna ta baitoci kala da kala nau'i na alfarma. Gurin mu ya da soyayyar ta kamar su mai garkuwar bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Malamai maɗa suna ji suna ta bayani sai da na yi kalla.
suna faɗar girman Rasulallah da muƙaman na Abdullah. Dai nazari wai mai irin wannan matsayin har wasu ke shela suna faɗar wai annabin rahama daidai yake wai da mu bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Hasbunallah yan uwa mu kula mu kiyaye isar Rasulullah. Duk ilimin ga in babu imani ba ka gane isar Rasulullah. Wanda jahilci marar sallah harshe zai ce wa mai sallah baya sallah a cikin jami'i lamarin zai caca kan bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Wai waye ke tafiyar titira kuma ba tsalle yake yi ba, wa Allah ya yi wa alkawari mai sansa ba za ya gona ba. Wai waye domin sarrafu ya kage halittar umma har abba, ya kuce min da ɗayan da ilahu ya fifita cikin bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Ni a kullum dai muradina ambatansa ya zama aikina, nai fana'i a cikin dukkan lamarin safarin cikin raina. Ko da yaushe da na yi nufi kamin da mu gana don kisar nana, da sirrin nan da ke tsakanin sai da sarrikin nan da ya yi bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Ɗalibai manya da yaranmu makaranta kare musa wasa, don makaranta can ake samu ilimi to sai mun fasa. Kuma biyayya gun iyayenmu malamai shi ma da sirrinsa, addu'arsa tana da tasiri a gare mu dairai shayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Zawiyar nan ta Imam Nasir Allah ya ƙara girmanta, ya ɗaga ta ya ƙara ilhama, ilimin ta ya ƙara inganta, ya aminta ta zama superstar duniya ma ta fahimce ta. Dan sirrin la ilaha illallah ce amina aya bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Farin cikin da nake ku kalle ni sai ka ce yau zani Madina, sabida shauƙin maulidin sirrin Allah nake ta zance na. Duk wanda ya so da kyakkyawar niyya maulidin masoyina, ya Allah ka sa a ɗauransa a gaban safarin cikin bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. To wai ina mata masoya annabu ban da kuna ta buɗa ba, ku yi buɗa don Rasulallah daga hannu da mu tattaba. Ku yi lale marhabin da zuwan manzan Allah farin duba, annabin rama ka yarda da dukkaninmu da kai muke koyi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Ya Allah ka ji kan Imam Nasir dan isar Sayyidi Rasulallah, dan isar Fatimatu Zahra na bin tsokar Rasulallah. Ke ta ƙara kusanta Maulana a cikin fadar Rasulallah, da matsayin babban masoyinka ka share kukan mai garkuwar bayi.
Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Yayi wafati shaki Imam Nasir a Madina garin masoyina. Arfi ne mai cikar himma mai kwatanta halin ma'aikina. Ka tausayi jin kai gurin shehi hadimin gausi na zamana. Baya girman kai ko kumar kusa dai abita kamar bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Shaki Imamu Khalifa Shak Malam Ahmad ko kira ni birnin bi ma'ana birnin garin Katsina na shigo dan in ziyarce ku. Ni so nake in na shigo birnin ku shafa kai na kumin du'a'in ku. Ku ce ilahu ya min abin da na so dan matsayin abban ku sai yayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Duk familin nan masu albarka to anan zan muku ban kwana. Har ma dukkanin ɗalibai abokai na yan uwa na kuma masoyana. Ba ilimi ga mai tsara baitocin ko basira sai kawai kauna. Sarfilo Usman ne masoyana, inkiya mai garkuwar bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Dan marbi hamdulillahi na gode Allah da kamin baiwarka. Ka sana zamto a cikin tafiyar shu'ara'u da ba su yin shirka. Ya rabbi dan girman rasulillah ka kira ni na zo ga manzanka. Domin sharifin Rabi'u Usman ka shafa duk laifin da muka yi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Assalamu alaikum sallallahu alaihi wasallam. Kun sura wannan kasida da bakin almajirin kun sarfi Usman dan da jarda Arabi Islam da wasir anam da sun jagorancin Sheikh Imam Abdullah Madabar Musa radiyallahu ta'ala anhu. 081 20 13 75 60 4070 4330 55 95. Allah ka bar mu da manzon Allah. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi. Markazul ahbab ke murnar maulidi na ubangidan bayi.